Bare mai nasara wanda munan makarantar da mun kai tafizi ce sai da ya ziyarce ta, matar shi sai da ta ziyarci makarantar cikin azumi lokacin muna kwanje ta zo ta kawo taimako daga ciki, wanda kuma in kuna tunai da sun ka zo an ta cewa kahirai ne, to a ɗauka kahiran ne, su musulman mi sun kai, ina abin da sun kai. Yana daga cikin manaƙib nashi, bare mai nasara bai da masallaci ɗaya wanda shi ne masallaci takamaimai, wanda shi ne masallacin sallar shi duk inda sallah ta kama shi ce yaka sallah. Hanya gade bukoki kun sani, kun san kullum da dare nan yaka hucewa, kuma shi kaɗai yake hucewa nan, favekin nan yana mishi shaida. In yana tunanin wani hallaka billahi lazi da bai haka ba, ya san abin da yake yi. Yana daga cikin shi masallaci wanda malam ke ba da sallah, malam Yahya shugaba marigayi Allah ya ji kanshi da gafara. Lokacin da ya kiraye ya zo in bare ya tashi a'aunawa yake, yana da ka'ima ta masallatan nyamai wayanda sati kaza masallaci kaza zai je sallah, kuma bai faɗa muku, sai dai kaga mota ta tsaya da dan gardi biyu haka ko hudu, kaga kawai ya hito ya shiga ai sallah, ana gama sallah ya kama hanya ya tai. To shine shi kahin malam ya zo akwai wanda ya tashi sai ya ta bayani, to lokacin da ya ta bayani kuma ana rikicin da na convention da ake ta gai a ce ai shugaba gashi kaza kaza kaza, kawai sai malami ya tashi ya ta bayani ya tsananta kuma kwarai, ya ce wannan shugaba ya kamata a yi addu'a ta kore shi kaza kaza. Ka san wani shi da ya ji abu, shi wani da ya ji abu kawai sai ya hisgo addu'a kowace iri ce, ya son mutane ya hallaka. Shikenan yana yi ya ce min wallahi, ya ce sai kusan gab da zan gamawa malam ya kusa zuwa ya hudu ba, ya ce wallahi kawai sai fuskar shi ta zo daidai ga bare mai nasara, sun yi ido hudu sai bare ya duke haka, ya ce min wallahi shi daga nan sai ya je ya ce wallahi malam ni da a ce zan iya bada miliyan guda in bace daga nan, ya ce da na yi. Ya ce wallahi ba wai tsoro ba, a'a ya ce kumya ce abin, ya ce wai shi ne kuma nan, kuma mu ahli sunna ana ta zagin mu ga lokacin, wallahi shi ne. Ya ce kuma na yi mamakin lokacin da ya zo, ya ce ya zo tun da farkon lokaci, ya ce lallai da ya zo ya iske kamar polis biyu haka garda biyu, ya ce amma bai zaton bare ne ba. Sai da sun ka gama malam ya zo an kai hudu ba an kai sallah, shi malami yana can gehe, bare ya taso da kanshi ya gaisa da shi, ya zago envelope ta kuɗi ya bashi, ya ce mai wallahi malam abun da ka gai gaskiya ne, kuma a ci gaba da wayan mutane da kai, ya ce kuma ya koma jin kunya. To ka duba saboda Allah, kai ji fa shugaba ne wani ƙasa jama'a. To billahi lazi wannan mutum har yanzu shi mutum ka gai abin da ke cikin zuciyarka, ɓoye wani abu cikin zuciya munafuci ne. Wannan mutumin akwai wani hadaf da ke garai, wata manufa wanda yake da ita, wanda yau da a ce yana raye da Allah ɗaya sai yadda ƙasar nan take. Kai a yadda komai na siyasa duka a yadda mu kula kawai da ya yi da malamanmu da masu da'awa, shi ne mutum na farko da ya fara ɗaukar motoci ya taraba ma malamai, motar da su shugabanni suke shiga suna alfahari da manya-manya masu kuɗi, ya ce to a ba malamai su ma a gansu ciki. To kai irin wanga kuma za a cewa ku malamai ku manta da shi ba ku mai addu'a, ba gaskiya ba ne. Sa'an nan kuma yana daga ciki, bare malam Mustapha yake ce mini lokacin da za su hito Libya nan dai jirgi sun sauka daga can, sai yake ce mai ina so in yi shi'ar na ƙasata, shi'ar kamar wani sinyi haka na musulunci, wanda in jirgi ya yi ƙasa kasan zaka ga wani alama. Misali Saudiya in zaka ga shi'ar wannan na haram, duka in zaka sauka Misira zaka ga wannan a haram kinnan da komai. To yanzu ya ce Niger so ya kai ayi wani babban masallaci ko ayi wani shi'ar ciki, wanda in za ka sauka ka sauran laye ka sa kawa cikin ƙasar musulunci. An zo an nemi waje, ana cikin wannan tsari ne wayannan mutane suka zo suka hallaka shi. To don haka sai ka duba shin bare mai nasara a wannan lokaci shin wai menene, ko kuma a daidai wannan lokaci ne? Mun san cewa akwai tabbataccen hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa duk wanda ya mutu a ranar juma'a dan aljanna ne. Annabi ko wannan bare mai nasara kowa ya san ran juma'a ya mutu. Sannan kuma bare mai nasara malam Mustafa yake ce min zai je bude masallaci ne,
zai ta yi buɗe masallaci ne, kowa ya san da wannan labari. Masallacin juma'a ne za a buɗawa, an ka gayyace shi ya tashi zai kama hanya. Sannan kuma akwai hadisi tabbatacce duk wanda ya hita cikin daga kalima Allah, Allah ya karɓi rayuwar shi dan aljanna ne. Bare ya mutu bisa wannan hanya. Bare ya mutu bayan ya dawo da aikin hajji, ya dawo ran juma'a, aka kashe shi ran juma'a, alhamdulillah. Kuma bare ba rashin lahiya bane ya kashe shi ne an kai, kenan mata shahidan. Wayan ga mutane ba wai sun yi bane akan wasu abubuwa, an hangi wasu abubuwa ne zuwa gaba, da zuwa gaba in ma wani ya hito ya ce zai siyasa to zai yi kumya ne. Wanda mutunan da yake yawo ya ji labarin talaka, ya ji labarin miskinai, wanda yake yawo ya ga ku miskinai wasu suna zaman shayi, aza shayi, ya zauna da su ya sha shayi, ya wuce ya ba su wani abu, kai kana zuwa gobe ka bata musu shi. Wanda yau sai kaga wani bala'i ya afko wata unguwar ruwa sun cinye su, kaga wai wani ma ya zo bakan magana ta zai ma mutanen gari ya ce an ce ku tashi da taurin kai, to gashi nan kashi saboda Allah. Su mutanen nan in suna da kuɗi kana maganin su nan, ba manyan gidaje bane za su yi unguwanni masu tsada, wai ka ce wai kai wayan ga mutane taurin kai gare su, to ina za su, ina za su? To jama'a musulmi wallahi ya kamata mu yi tunani, wanga kaɗan ne daga cikin wato manaqib nashi, yadda ake so a samu shugaba. Ku shugabannin mu kun ji, ya kamata ku kiyaye da wannan abubuwa. Ba zuwa bane za a yi ta wahalar da mutane, a wulakantar da su. Yau wani na nan cikin 'yan siyasa, in ka bashi big, rubuta sunanka da faransai wallahi bai iya ba, rubuta da larabci wallahi bai iya ba. Shi mi ya kai shi matsayi? Baki da iya zagin mutane, ya iya cima mutum mutunci, sai a ce kai wani na yi. To irin su ne da wata riba ta sai ya iza su, in wani taro ne na jama'a sai ya iza su. To kun ga anan sai mu ce to abin da ya shahi siyasar mu nan Niger, wallahi tallahi akwai gyara kwarai da gaske, akwai gyara, wajibi ne mu kiyaye da shi. Don haka daga cikin wayannan abubuwa mun ji kaɗan ta hanyoyin zaben Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq